Ga mu a cikin wannan sabon bidiyo a mai taken Free Online Learning Center. Kamar yadda na gaya muku a bidiyo na baya cewa zan kawo muku makarantu ko kuma wani learning center waɗanda suke yin ba da ilimi kyauta free, suke koyar da skills kala a faɗin duniya. Wasu ɓangare biyu ne, wasu kai tsaye daman kyauta ne, da haka da zarar ka hau nan take za ka fara karatunka. Wasu kuma na kuɗi ne, amma akwai hanyoyin da ake bi don samun su a kyauta. Shi ne idan kuka biyo ni a hankali zan nuna muku kamar haka. Idan muka duba nan ga manyan wasu manhajoji nan guda 4 waɗanda sun yi fice a faɗin duniya in dai magana ake yi ta online learning ko online courses. So waɗannan manya-manyan guda 4 dole sai su an fara sawa da su. Akwai wasu ma ba iyakarsu ba kenan, amma dai waɗannan su ne manya guda 4, su ne kuma wanda ni kaina na yi karatu da su. Na san a yadda yanayin karatunsu yake, karatu ne wanda ba kai da kake da hankali ba ko yaro ƙarami aka ajiye, saboda tsarin wannan ɗin su strategy nasu na koyarwa to zai yi wahala komai ƙanƙantar yaro ya ce bai fahimci me ake koya ba, ballantana kai da zaka ba da hankalinka gaba ɗaya. Na farko akwai Coursera. Coursera nan COU akwai R. Sannan SERA a kiyaye gurin wani na yi typing wani mistake. So a nan akwai Coursera, shi Coursera wannan manhajar da kuɗi ake biya a karatu. Amma suna da wani tsari kamar yanayi na scholarship, ana kiran shi financial aid. To zan nuna muku a hankali in kun biyo ni a cikin wannan bidiyo yadda dukkan course ɗin da yake ciki. Mafi yawa za ku ga akwai option na financial aid. Da haka idan kana buƙatar taimako na ba za ka iya biyan ko dala ɗaya ba don su koya maka, akwai abubuwan da za ka cike zan nuna muku. In ka cike bayan sati 2 za su baka dama ka zo ka ci gaba da karatunka. Sannan akwai Allison.com, shi kuma free ne kai tsaye. Courses ɗinsa free ne, so kana da dama in ka fara karatunka yau ɗin nan kana ji ka danna ka binciko su, ka zaɓi course da kake son ka fara, skills ɗinka, sabon skills ɗinka ka fara, ko kuma wani skills da kake tunanin baka ƙware ba ka ƙara ƙwarewa. Sai Code Academy ita ma wata makaranta ce da take bayar da karatu, akwai ɓarin kyauta akwai ɓarin free, amma su duk abin da ya danganci software development ne, coding kenan. Don haka in dai har kana son karatunka, kana son karanta code, za ka shiga Code Academy. Da zarar ka buɗa akwai dama ta ka fara karatunka, za ka yi karatunka haka gama free, amma su kuma idan baka biya su ba za ka cire certificate ba. Amma za ka yi karatunka za ka iya, kuma in kuka duba da yanayin website da na kawo a baya wanda za ku iya neman aiki, na gaya muku cewa ba sai da certificate ba. So ya danganta, kana son ka ƙara wa CV ɗinka kima, za ka iya biyan su ka cire certificate ɗinka, wanda certificate ne wanda duniya ta yarda da shi. So za ka iya cirewa. In kuma karatunka za ka bari a kanka, duk wanda suka bari a matsayin free za ka yi joining ka yi shi free, ba ka da matsala. Sai Khan Academy suna da tsare-tsare wanda abin yana da ban sha'awa, ba dole sai waɗannan din baya kamar Higher Institute ne, amma shi wannan ba iya kana wani barin Higher Institute ba, har secondary da sauransu. Za ka gaya musu iya level ɗinka na karatu, da zarar bayan ka yi rajista za ka fara karatu. In ka gaya musu level ɗinka, za su watso maka irin courses da suke da su na wannan level ɗin. Za ka zaɓi wanda kake so, sannan za su koyar da kai a wannan level ɗin. In shekarar ka 50 ka ce level ɗinka secondary, za su koya maka karatu, za su baka courses wanda suka danganci secondary, kuma za su koya maka daidai da yadda hankalin ɗan secondary zai ɗauka. So su ma suna da nasu muhimmanci. Waɗannan hudun ne kar a wuce su. Sannan akwai wani tsari, idan har kana da course da kake son ka koya,
ka ɗora wa Coursera ka ga babu, ka ɗora Alison za ka yi bibbi ne, za ka bibbi ka ɗora duk inda ka ga akwai sai kai karatunka a nan. To ya danganta da irin courses ɗin da kake son ka koya. Don haka wani courses ɗin kamar Coursera dai zai wuya ka laluba course baka samu ba, zai wahala. So amma dole na san za a iya samun course ɗin da babu ɗin, za ka iya tafiya wani gurin, especially kowane yana da advantage ɗin shi da disadvantage. Su Coursera dole sai ka jira sun yi approving maka na free. Amma sauran su za ka yi ne kai tsaye ba tare da jiran approving ba. Kamar Code Academy za ka yi kai tsaye, daga ƙarshe kai za ka yanke wa kanka a decision. Za ka biya su ne ka karɓi certificate ko za ka yi tafiya ka ƙare da karatun shi kenan. To kaga kowanne da nasu tsarin. Alison ko da kan ma ba ma sa buƙatar kuɗinka, illa iyaka ina ga kan ne, kamar kan ne su suna da tsari na a wannan donating, kamar kana son suna da tsari na donation in kana buƙatar tallafawa, saboda kamar wani wannan ne wata ƙungiya ce ta tallafawa. So in kana so za ka iya donating $1, $2, ya danganta da dola nawa kake son ka bayar. To wannan ba dole bane ba, amma in ka zo gurin za ka iya wucewa ko ka sa 0, ya danganta. Sannan nan idan muka gani ga sunan na ɗan tsatsamo mana wasu again, bayan waɗancan manya guda 4 da ne bayani a kansu, na ce idan kana sha'awar learn to code, shine coding, programming, to ga inda za ka je ka yi su kyauta. Code Academy, ga Free Code Camp, ga LRN. To din ka je waɗannan gurare za ka yi code, inda code kake nema ka tafi can, amma kuma duk da haka akwai su dai a sauran gurare na koyon karatu, ba iya nan bane kawai ya tsaya. Sannan ga learn faster, idan kana son ka koyi karatunka so fast, so ga wannan memorize, then habit da sauransu. Sannan nan kuma ga educate yourself online for free, su ma wayannan duk free ne. Ga ma YouTube nan wanda abu ne mafi sauki. Ina kyauta ta mafi yawa daga cikin kun san yadda za ku yi karatu a YouTube. In ba ku sani ba kuma zan dan nuna muku, dan ba zai nuna komai a iya wannan bidiyon ba, amma zan nuna muku manyan waɗannan gurare da wasu da kuka saba mu'amala da su a social media kamar LinkedIn Learning. Duk wanda yake da account da LinkedIn ya san yadda zai yi searching LinkedIn Learning ya fara karatu. In kuma baka da account za ka buɗe kamar yadda ake buɗewa Instagram da sauran WhatsApp da sauran social media wani app. So haka shi ma LinkedIn za ka shiga ka yi registration, ka fara da email ɗinka da phone number ɗinka. Da phone number ɗinka to ya danganta. Yauwa kamar yadda na yi ce zan buɗe muku shi one by one ku gani. To gashi sai dai ina da ɗan matsalar network. Ina fatan zai bar ni nuna muku duk abubuwan da ya kamata in nuna muku. Yanzu nan kuka lura Coursera ne, nan ne inda mutum zai shiga. Kamar yadda na yi muku bayani da farko, wannan manhaja tana ba da karatu da kuɗi, tana bayarwa free, amma free ɗin ana offline ne. Yanzu nan misali na nuna muku irin abubuwan da na yi offline din na samu, kun ga su nan introduction to Android mobile application development, sannan ga build your first Android app, shi ma sun bani getting started with application development, shi ma sun bani. In ka duba za ku ga shi nan 1 2 3 4 5 gashi na zuwa 9 wanda duk sun babbani. Ga wasu kama haka back end application, shi ma sun ban JavaScript waye duk gashi nan building data application duk sun babbani. Da ina nuna muku tabbacin irin yadda suke bada financial aid ɗinsu. Akwai ilimi mai nan yana ɗan booting saboda network, ina da ɗan matsalar network. Yawa gashi nan ya bude. Idan kuka duba za ku ga duk wayannan abubuwa sun bani shine
free wanda kowanne a cikinsu ana biyan daloli kafin a fara, amma na yi applying kuma sun bani. A ciki zan nuna muku kwatankwacin yanayin yadda certificate yake. Wannan wani certificate ne da na gama shi tun 2022 sorry. So in kuka duba ga shi nan misali kun ga yadda kwatankwacin sa shi na yi shi ne akan wani code language Python. Ga shi nan kamar haka. Kun gan shi na gama shi July 2 ga July 2022. Shi ma under Google ne. Google ne suka bani karkashin Coursera. Kun gan shi. To haka tsare-tsaren nasu yake. Duk wasu manya-manyan makarantu suna da joining, suna da link da Coursera. Kuma duk wasu manyan universities musamman na America suna da linkin da Coursera, suna ba da scholarship ko financial aid ta hanyar Coursera. Za ka nema za ka samu. Misali, idan muka koma cikin dashboard na Coursera nan zan iya rubuta duk course ɗin da nake bukata in fara. Zan yi searching ɗinsa misali. Ina fatan dai network ya banni. Network bai banni ba. Na ga yana ɗan yin wannan. To gashi na yana loading. Kafin ya gama loading bari in je na gaba. Zan je a Code Academy. Code Academy ita ma na baku ita a cikin manya-manyan makarantu na guda hudun nan da na baku. So gashi nan shi ma nan dashboard dina ne. Shi ma sign up ake yi a kuma yi login. Idan ka yi sign up ka yi login kana budewa za ka ga gurin sign up daga dama daga sama. Za ka yi sign up ka yi join kenan na makarantar. Sannan ga irin courses nan musamman wa'inda na gama kamar wannan za ka ga introduction to back end programming. To wannan na gama za ka ga 50% a nan, amma wannan saboda ba su bani na yi exam ba. So kawai dai na koyi wannan ne saboda ban biya su ba. So kuma ina da damar da zan yi karatun ba dole sai na biya ba. Don haka ne karatuna ga wani nan kamar wanda na fara na gama, wai ban gama ba na yi 12%. Gashi na introduction to blockchain and crypto. Shi ma gashi nan na fara. Akwai wasu courses na cryptocurrency da na yi su a wasu makarantun na gama. Wannan duk languages ne da programming wanda ban ma fara ba. Nan kuma za a ga wanda na fara na dan ci wani ban ci wani ba. CSS na yi 37% do dai na yi wasu courses din a wasu guraren na kara da wannan ga HTML. Gaskiya a duk languages idan zan baka shawara ka fara, zan ce ka fara da HTML saboda ba karamin daɗi ne da shi ba. Language in yana da sauƙin fahimta, amma JavaScript dole sai da shi. Saboda duk wani functionality ka danna kaza ya buɗo ma kaza, ka danna kaza ya kai ka guri kaza, wannan functionality yawanci da Java ko PHP ake yi. So yana da kyau ya zamana kana da bayan HTML kana da PHP ko JavaScript. Gashi nan. Sannan kuma suna da my workspace. Yanzu na bude muku my workspace nan za ku ga duk ayyukana ne da nake hora kaina in shiga in ce ina son creating din kaza, ina son kirkiri kaza in kirkira. Za su baka page da za ka kirkiri komai ka yi running dinsa kuma ka ga abin da ka kirkira. Dan ba ni da karfin data da zan shiga in nuna muku yadda pejin yake budewa. Bayan nan kuma akwai Khan Academy. Khan Academy ita ma makaranta ce wata ita automatically ma na yi muku bayanin cewa kyauta ne. Ita ma nan kun ga dashboard ɗina ne. A wannan dashboard ɗin nawa tunda ni mai son harkar kirkire-kirkire ce da sauransu, in kuka duba irin courses ɗin da na nemi zan yi a nan gashi computer programming, computer science, ga courses nan guda 8 da suka bani
introduction to JS, HTML, CSS, SQL, JS, ga shi nan dai ga advanced da sauransu, advanced JS da sauransu. Ga cryptography waye duk ga su nan. So haka tsarin yake, da abubuwan da ka san kana da ra'ayi a kai za ka je ka nema kuma za su baka nan take, kamar kana academy nan take za ka fara karatunka, sauran kuma za ka yi applying ne. Kamar nan wanda na ce bari mu duba na Coursera, har yau bai bude ba, akwai matsalar network. So in ya bude, da zarar ya bude a kan course ɗin da ka gani, duk wanda ka zaɓa za ka ga financial aid a gefe. Nan gefe za ka ga sa ka fara yanzu. So ka danna nan sai ka danna financial aid. In ka danna financial aid za su buƙaci, akwai box da za ka rubuta musu menene dalilin da yasa kake son wannan taimako. Za ka iya gaya musu saboda Najeriya akwai matsaloli na kaza da kaza da kaza da kaza, na haka kake son karatu irin na kasashen waje kuma baka da damar yin wannan karatu, baka da kuɗin da zaka biya kai wannan karatu. Sannan za su tambaye ka daga $1 zuwa ko nawa za ka iya bayarwa. In ba za ka iya bada dala ko nawa ba za ka sa 0 kuma za su baka, in dai ka ba su dalili da yasa ba za ka wannan ba. Sannan box na biyu kuma za su yi maka tambaya akan wane irin taimako kake tunanin wannan karatun zai maka. Da haka za ka gaya musu cewa wannan karatu za ka yi shi ne don ka taimaka wa kanka da family ɗinka, saboda ka samu aikin yi ko saboda ka canja kariya, saboda aikin da kake yi baya gamsar da kai, kana son ka canja saboda ƙarin samun kuɗaɗen shiga da sauransu. To insha Allah in ka yi musu yadda ya kamata, duk wanda yake buƙatar taimako na ɓangaren kamar yanayin yadda zai ɗan rubuta, zai iya contacting ɗina, amma ba da gaggawa ba saboda ina da abubuwa da yawa. In har na samu lokaci zan taimaka wurin turo maka ɗan abubuwa da ya kamata ka rubuta don ka samu wannan, saboda na samu damammaki da yawa daga Coursera da Google da sauransu. Shi ma na Google za mu zo kan na Google. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda ake shiga Google a karbi wannan ɗinsu da suke bayarwa, scholarship ko financial aid ko kuma free courses, duk yadda ka kira shi. To akwai yadda ake zuwa kuma ka koyi karatu da videos da komai, yadda ko da a ce ba su ce ƙala ba, yanayin bidiyon da za su nuna maka, ana koya maka, ana nuna maka, to wannan zai sa kai saurin kamawa kuma ka fahimta. Sana a ƙarshen kowane course akwai test ko quiz da sauransu wanda dole sai ka yi za ka wuce, amma in dai haka tsaya ka koya za ka wuce nan. Kuma duk wani skills da kake so na digital skills da ya danganci digital skills, Google suna bayar da shi, kuma abin akwai ƙayatarwa sosai. Na gode da ba ni lokacin ku gurin fahimtar don samun ci gaba da nake son kawo muku, kuma kuke bani haɗin kai. Sannan ina fatan za ku rika amfani da wannan ɗan ƙaramin tunasarwa zan ce ko koyarwa da sauransu, yadda za mu amfani kanmu kuma mu taimaka wa kanmu, family ɗinmu da yan uwan. Mutukar ka rike wa'ina abubuwa, zamani ne wanda yana tafiya da zamani, kuma yanzu duniya ta canja tana tafiya ne da zamani, dole kai ma ka tafi da zamani idan kana so da abubuwan da kake kai ya ci gaba. Duk wani abu da kake yi a yanzu yana kan digital ne, ko ɗan shop ka bude kana son ci gaba, to ka ɗora shi kan digital, ka bi tsare-tsare da ya kamata. Insha Allah za a samu ci gaba.